Kamar yadda kuke gani, wannan shine Binance dina, wannan shine wallet dina na Binance. Ga nan available balance din da yake ciki a spot balance kenan. Idan na zo na shiga wurin margin wallet, kuma a margin wallet ga nan balance din da nake da shi, ina da dala 4 da wasu abu a margin wallet. Shi irin wannan margin wallet da wurin da idan kana son bashi ne za a baka, domin su Binance suna bada bashin coin. Nan kuma shine wurin features wallet, nan duk wurin yin trading ne da wurin yin bashi. Nan spot wallet kuma shine ainihin balance ina wanda yake ciki kenan. Nan kuma wurin margin yana nufin shine wurin da za ka yi trading, domin a Binance ana yin trading, wato yadda ake yin saye da sayarwa na coin kenan, inda za ka ci riba a 'yan mintuna kaɗan. Ku biyo mu ɗaya bayan ɗaya, za mu nuna muku yadda ake rijistan Binance wallet, sannan kuma ka fara samun kuɗi da shi. Domin Binance wallet duk duniya babu wallet ɗin da ya kai sa a yanzu haka, shine wallet ɗin da yake taka rawa. Bari mu shiga cikin bidiyon. Wa'annan step guda hudun da kuke gani su ne za mu bi wurin yin rijistan Binance. Step na ɗaya shine ka nutsu ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sannan ka yi subscribing ɗin channel ɗin nan. Step na biyu kuma shine yadda ake rijista. Step na uku shine za mu yi linkin da BBN number na banki. Step na hudu kuma shine za mu yi hada da voters card da kuma national ID card. Ka tabbatar ka yi step na ɗaya. Yanzu za mu shiga step na biyu. Yau da zaran ka taɓa link ɗin zai kawo ka wannan website ɗin ne. Gashi nan a rubuta binance.com, gashi nan rubuta Binance, sai nan kuma aka rubuta create account. Zai kawo ka wannan website ɗin ne. Za mu ajiye muku link ɗin a description ɗin video nan. Daga ka zo ka yiwo ƙasa, gashi ne suka ce nan wurin ka saka email ɗinka, nan kuma ka zo ka saka password ɗinka, sai ka ƙara yin ƙasa, sai ka zo ka danna create account. Ba ruwanka da wurin referral ID ɗin nan, saboda in ka shiga ta link ba zai nuna maka referral ID ba. Yau da zaran ka saka email ɗinka da password ɗinka, password ɗin ana son mai strong password ne, password ɗin da yake da symbol da kuma babban letter da small letter. Daga zaran ka sa, sai ka zo ka danna create account. Daga nan zai nuno maka security verification, sai aka dan saka wani hoto gashi nan, wato wannan abun ake so ka jawo ka kawo shi cikin wannan ɗanɗan abun. Wannan ɗanɗan abun ake so ka kawo shi. Za ka jawo abun ka kawo shi wurin, wannan abun kamar haka. Daga nan zai takin ɗinka zuwa wani website. Daga nan suka ce sun tura mana code guda 6 a cikin email ɗinmu. Mu je mu kafo code ɗin, sannan mu zo mu sa su a cikin wayannan ramuka. Za mu je cikin email ɗin, mu je mu kafo wannan code ɗin da suka tura mana, sai mu zo mu saka shi a nan wurin. Yau wani yanzu na shigo cikin email ɗina, gashi na ga rubuta min Binance comprar da registration, sai na zo na shiga wurin da aka rubuta Binance. Daga nan zai buɗo min hoton Binance, gashi nan. In na yi ƙasa zan ga nan wani code a nan wurin. Wannan code ɗin ne zan kwafa, gashi nan. Wannan code ɗin ne zan kwafa. Yau yanzu na je na kwafo code ɗin, ga sunan na sa su a nan wurin. Gashi nan ma da kansa ya buɗe, domin shi automatic website ne. Wani abun ba mutum bane yake yi da kansa, kawai yake yi, saboda wannan babban website ne a duniya, babu wallet ɗin da ya kai sa. Daga nan zai yi loading, zai nuno gashi nan welcome to Binance, sai aka ce deposit found. Kawai abin da zaka yi, ga nan gefen inda aka saka dashboard ɗin nan, sai ka zo ka danna wurin da aka saka dashboard ɗin nan. Daga nan gashi nan account ɗinmu ya buɗe, gashi nan account ɗinmu ya riga da ya buɗe. Yanzu abin da za mu yi shine, ga nan wurin inda aka saka verify ɗin nan wurin, gashi ma already sun riga sun nuno, aka ce phone verification and Google verification. To idan muna so za mu yi su yanzu, kuma muna so za mu yi anjima, bari mu fara shiga wurin da aka rubuta phone verification. Gashi nan daga nan sai nuno mana za mu saka number waya ne a nan wurin. Idan mun saka number waya ne, za mu danna get code. Daga mun danna code din, za a turo mana ne mu sa a nan wurin wannan code din. To ni na riga na sa nawa, ba zai yi ba. Sai ka idan kai zai turo maka ta number da ka saka, sai ka saka number a nan wurin. A nan za ka sa number wayanka ne,
sai ka shigo nan wurin da aka rubuta wurin nan, sai ka zaɓi country ka zaɓi ƙasanka kenan. A zaran ka yi wannan, da zaran ka gama wannan sai ka fito ga nan inda aka saka ɗan hoto kamar mutum ɗin nan, sai ka zo ka taɓa wurin da aka rubuta ɗan hoto kamar mutum ɗin nan. Yawa daga nan ga nan wurin da aka rubuta identification ɗin nan wurin gashi na an rubuta identification, sai ka zo ka shiga wurin da aka rubuta identification ɗin nan. Daga ya buɗe gashi nan ya nuno identity verification, sai ka yi ƙasa gashi nan inda aka saka personal detail, sai ka zo ka shige shi. Idan ka shiga wurin personal detail din nan zai nuna maka wurin da zaka saka BBN number ka ne, sai ka yi verify dinsa, da kuma ƙasa kuma zaka saka hotonka ko kuma zaka yi saka hotonka ko national ID card ɗinka a ƙasa. Ni yanzu na shiga ba zai yi ba saboda na riga da na yaɗe account ɗin. Sai ka yi ƙasa daga kayi wancan sai ka zo na biyun nan. A na biyun nan kuma address verification. Idan ka shiga na biyun nan kuma zai nuna maka wurin da zaka saka garinka da adireshinka, sannan ka sa musu wani document wanda yake bayani akan ka, ko zaka iya sa musu voters card kawai. Daga ka saka ka dana verify, shikenan account ɗinka daga nan ya gama. Zaka iya tura masa kuɗi, zaka iya turo masa coin, kuma sannan zaka iya yin trading da shi, saboda su Binance ana yin trading wanda za su iya baka aron kuɗi kai trading da shi. Bayan ka gama zaka iya biyan su, shikenan daga nan account ɗinka ya riga ya gama, zaka iya fara masa aiki. In kana da wata tambaya sai ka gaya mana a cikin comment, in Allah da za mu gaya maka ansar ka. Kada ka manta ka yi liking ɗin bidiyon nan. Mun gode.